hafsan sojojin rundunar juyin juya halin musulunci wato ta jamhuriyar musulunci ta Iran je ya fito yayi wata ba'a fa inda yace shi bai taba tunanin cewa karfin kasar mamaya da kuma izzarta da kuma kwarjininta da kuma daurin gindin da take da shi a duniya da kuma gadara da kuɗi da makamai da kuma makaman da ake cewa babu irin shi a duniya da kuma sararin samaniyar da ake cewa a duniya su ne na ɗaya. Yace bai taɓa tunanin cewa makaman Iran za a je su dira a Dimona ba. Yace wannan abun kunya ne. Yace ashe ku da fankoma ni ɗaya a ce yau masarrafan nukiliyan ku har makamin mu zai iya zuwa da ya tarfafi wannan gurin. Yace ina tsaron naku. Yace wannan abun kunya ne kuka yi. Wannan jiya fa ya fito yayin wannan sanarwar. Yake cewa saboda haka ku koma gefe kawai ko kuma ku tattara ku tashi ku bar yankin daman ba naku bane. In dai har makaman mu zai iya zuwa ya tafi masarrafin nukiliyan ku wanda gurin da ake ganin duk duniya nan ne wanda wani abu bai isa je wannan gurin ba amma makaman mu zai je wannan gurin. Yace wallahi azin ba ku da amfani. Yace kuma wallahi ba mai niyyar harasa bane. Yace gwadawa kawai muka yi da mun yi niyyar harasa je da mun hare shi yasa duk zagayen gurin da kuma dan wasu bangarori na gurin muka kai hari. Yace kuma muna da masaniyar inda yake da iya tazarar shi da karkashin kasa da gun da yake har lambobin gurin sai da ya fito ya bayyana lambobin kowane nukiliya inda yake ajiye ya fito ya bayyana da kuma gurin da aka ajiye shi. Yace ya kamata ku je ku sake shiri, ya kamata ma ku tashi ma ku bar yankin gurin. Yace ku da banza duk ɗaya ne. Yace duk ikirarin cewa kuna da tsaro kuna da duniya kasashe sun tsaya muku Faransa ne Germany ne Ingila ne American ne kasashen Larabawa ne a ce yau makaman mu ne zai je har ya je tumfafuwar gurin da mun yi niyyar jiya kashe duniya gaba ɗaya da mun kashe su sai dai faɗa har lambobin gurin. Yake cewa to ku daina cewa ku kuna da ƙarfi, ku daina cewa. Yace kuma duk wanda za ku je ku kira ya zo ya tsaya muku to muna gargaɗin sa kuma ya tabbatar da abin da muka yi muku fa wannan ya zama gargaɗi ga duniya gabaki ɗaya. Duk wanda ya niyyar tunkarar mu yanda makaman mu suka je Dimona yace haka makaman mu zai iya zuwa ko ina a duniyar nan inda nukiliyar ko ina yake. Saboda haka hattara dai duniya, hattara dai kananan kafirai, hattara dai kananan mushrikai, hattara dai munafukan musulmai, hattara dai Yahudawa. Abin da ya fito ya gaya musu kenan. A ci gaba da addu'a ana nasara. Naku Alisu.